انت تسميه العليم شادي 70 دقيقة السؤال الثاني فاتي على صلاة الفاتي لك أنت السميع العليم كباش هاي السؤال الثاني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اهدني لنا بهذا المحضر والتعلم بنظرة تأتي لنا بزفر السؤال الثاني تنبيا تبيو هل ينكر عليهم إلا محروم شمبا وند زي إنكاري قب أهل الله سيواند الله يا حرم تاوى الخير يدكا وريكوا ba wanda zai inkari sai wanda Allah ya haramta wa alkhairi saboda musu inkarin abu yana daga farkon azaban da Allah zai wa mai ya hana shi alheri daga baki ne to kuma da zamu ji bayanin da zai farai kuwa aljawabu amsa dai taban haka abin nan yake a halitta la yankiru alaihim illa mahrum ba wanda zai yi wa mutanen Allah inkari sai wanda Allah ya haramta wa alkhairi duka bi kulli ma fi ma'anal kalimati abin da wannan kalma ta dauka na mahrumun abin haramta wa alkhairi abin haramta wa karshen rayuwa abin haramta wa komai duk ya zai same shi wannan la bi ma'ana annahu mahrumun mimma khassahum Allah bihi min al-qurbi la bi ma'ana ba wai ana nufin annahu cewa shi mahrumun abin haramtawa ne ba mimma khassahum Allah abin da Allah yake banci su bayin Allah da shi min al-qurbi na daga kusanci da Allah wal ikhlasi da yin tsarkake ibada dan Allah ko ko da yin ma'arifa shine ikhlasi tarkuka siwa hatta nafsuka siwa wal faydi kai ma kanka wani ne wal faydi da kwaranyan ma'arifu shine faida da ake cewa kwaranyan alkhairai daga Allah wal asrari da kwaranyan asrari dai din faida ta dauki wannan wal anwari fa hasbu da kwaranyan hasake duk dai ta dauka fa hasbu ba wai Allah zai hana shi wannan kadai ba da shauran ma duk alkhairai bal huwa muharrumun min da'iratil fadli bal dai Allah zai haramta masa shiga da'irar fadlan Allah zalika fadlullahi yutihi man yasha to shi za a kore shi daga wannan da'ira shi ba zancan zalika fadlullahi yutihi man yasha sai dai ban gishirin ba kaman da in yayi a bashi iya kuma na wannan abu iya la dan wannan abu dai ban gishirin ba kaman da amma duk abin da bayan Allah suke so Allah ya cire su daga da'irar ban gishirin ba kaman da nayi ibada ga lada nayi kaza ga lada ladan sa 100 ko ladan sa 10 ko kwa abinda suke so Allah ya ba su da falalan sa ba au bi gairi hisabi ko ko su wayannan ma ba ma auni ma a wajen su duka baki da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ran tashi kiyama wanda zai fara karban takardar sa hannun dama sai yana Umar sahabbai suka ina abubakar yace ina kwance a aljanna shi sai ya karba takarda ma'ana kenan ko to abinda duk bayan Allah suke so a shigar da su cikin wannan fala to shi kuwa mun kiri abinda yake kenan ta kakaza a cewa na ya samu kaza bai kafa Allah ne mai bayarwa ba falalan Allah ce ma'anar wannan ba wai wanda ya wa shedani inkarin shedancin sa ba wani wannan abu da kake shedanci ne amma kaza kuma bai san fa shedancin
da nassin shari'a da waya ba kuma a kwakwalwarsa ba kuma a dan abun ya saba mazhabarsa ba amma an kuma cangon karatun addinin daidai ne ba wannan ake nufi ba duk gaba gida in ka rinki mun kirai dai sai zama gausi ko sai zama kaza ko sai a ce shine ya samu kaza ko koto wannan ake nufi to بل هو محروم من دائرة الفضل بلغي شي أبن عرن تاواني دي شغا تكين دائرة فللن الله مدلقا أساكي وألم كيساني أن الإنكار شي وامسو على مراتب شي ما هوا هواني أدناها ما في كالنشم ما سايم مسو أدم التصديق بالولي كاكي غزغة وانام والين كاجو دي أنشي باهم الله يوليني أمامو باروان بلشي mun ya harka ta yi harkarsa to rashin gaskata to wannan shine dan koma bayan inkari to ma alkafi anil wukufi bi wajihi amma ba ka kame abu sa ba ka tsaya a fuskar sa ba ba za ka yi rigima da wannan ko me ma ne aka ce na yadda aje can aitace amma ba ruwa na da shi amma kurbani ba fada da shi kare ba da kowa ni koranka to kaga ai wannan alheri ne baka faɗa da shi ba amma dai ko baka gaskata shi baka bi shi ba to da'awatihi ba baka tsaya wato a fuskar kiran sa ba baka yi fitona fito da shi ba wal intirad alaiha baka yi husuma da shi ba wa ashadduha wa sharruha ko ba ashadduha sa وَأَشَدُّهَا وَشَتُّهُ وَشَرُّهَا مَا فِي شَرٌّ وَنَمْ الْمُعَادَةُ كَذُوكَ يَغَابَ دَشِي كَيْكِيَيَّا دَشِي daga ba ruwa na dashi daga nan abu yake farawa to wannan dai shine na karshe kasa to amma mafi tsanani kuma ka daura yaki dashi to wannan shine mafi tsanani to hazal awwalu wannan na farko allazi la zamba lahu wanda ba shi da zunubi na yadda ko ma me amma dai ba ruwa na da shi amma dai ba ka da zunubi yanzu yancin ka kabi annabi ne in kace ba za ka bi shi ba to za ka shiga aljanna ba shi kuma wali in kace ba za ka bi shi ba za ka shiga hadaran Allah ba to amma dai ka shiga aljanna ka sha nono ka sha madara ka sha karaka hadaran Allah ba za ka shiga ba fofo sarki ya tabbata ga wanda ya sa ba za a shiga hadararsa ba sai an biyo ta wajen kalifofin nan nasa bayin nan to kai kuka ce ba ruwanka da shi yanzu kanka kai wa amma dai a hayo baka ja wani abu baka yi fada da shi ba duk gaba gida to haka fa hazal awwal wannan na farko din wanda ya ce ba ruwa na da shi amma na yarda da shi na yarda ko ma me ya je ta zama ya je ai haka na tsaya ga annabi muhammadu to gaskiya ne amma annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya kafa wa'annan kalifofin nasa kuma ya ce wanda ya bi wanda na kafa ya bi ni wanda ya bi ni ya bi Allah wanda ya saba wanda na kafa ya sabe ni wanda ya saba mu ya saba wa Allah duk gaba kai shi ma ba burgewa bane yanzu ma hadil muntazir ya bayyana ya ce mu ba ruwan mu da shi mu mulki annabi har fada ya rikici ya faru duk gaba kai kace ba ka ga wannan malamin ka karaba ba kai wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ka ba ko ka kaza kaza to shi ake ni to wannan wanda ba zunubi a gare shi illa annahu ma saddaka bil wali sai dai kuma duk da ba shi da zunubin dai bai gaskata walin nan ba wa ma tabi'ahu bai bi shi ba wallazi yuqalu fi haqqihi to shine wanda ake cewa a cikin haƙinsa innahu mahrum to yace Allah ya haramta masa mimma adallahu li hadha al wali abinda Allah ya ba wannan walin shikenan sai Allah ya hana shi falalau wannan walin albarkar walin da duk abin da aka samu wajen wani shi kamar ma ba a yi shi ba sai dai kuma bai fatabo ba amma dai kuma bai amfanu ba to shi Allah ya haramta shi da abin da Allah ya ba wannan walin wasani amma na biyu huwa almuradu bil hirmani to shi ne wanda ake cewa Allah ya haramta shi duka gabaki daya almutlaki shi ne wanda aka ce ba zai shiga da'irar falalan Allah din nan ba li'annahu aduwwun lillahi qat'an
domin shi makiyin Allah ne a yanke dalili ma adali waliyan bakar azabi bil hadin hadisi ingatacce Bukhari ya fitar da shi man adali waliyan duk wanda ya gaba da waliyi na faqad azantu bil harbi to na sanar da shi yanzu zamu gwamza yaki ne da shi wane mutum Allah ya sanar da mutum za a gwamza yaki yanzu in kaji an ce mutum ya zo Kano Abuja ga sojoji na akan hanya ai haɗa ka zaka ka gudu to ita kanta Abuja ta ji kago Kano America America ta ce ku miko shi Abuja ta kanta za ta dauke da tabi da aka tabi da na san America ta zo ba kyau duk ga baki da to yanzu ku Allah ne ya ce kuma ya daura damara kuma shi ma za a gwamza yaki duk bala'an da ake ciki abin da ya kawo kenan to daga baki da to shi ko wallin nan Allah bai bashi a boye ba a hadisin da ya faɗi wannan gashi nan yayi magana sa shine mutumin da ya rike farilla kuma ya rike nawafilul khairi fa Allah ya so shi da ya so shi ya zama jinsa ya zama ganinsa ya zama hannunsa ya zama kafarsa ƙarin hadisin ya zama harshensa ya zama zuciyarsa ƙarin hadisin ya zama shi da baki da mai ma'arifi ne mai ma'arifa ba wannan ba wannan shi ne ma'arifi ne ma'arifa to ka ji wali to ko ka san shi ko ba ka san shi ka ji an ce wannan ma'arifi ne ko ka to taɓa shi ka gani taɓa yanzu Allah zai dau damara sabida ba shi da kansa duk ga baki da ba shi da kansa inna allazina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadu Allah fawqa aydihim wa ma ramayta idh ramayta walakin Allah harama to shi ma magajin manzo Allah din nan arifi haka yake duk abin da ya rike ko da abin da ya taba saboda Allah ya riga ya kwace hannunsa waya da hullati ya fishi biha duk abin da ya kama shi ma na Allah ne kuma hannun Allah kan hannunsa duk abin da zai yi jiba da zai duka da zai ta walakin Allah harama kaji wali kenan daga duk ga baki da abun ba wani wuya ne da shi ba da gangan za a rikice ba a sani ba dan haka aje a tabo kuma sai fadan Allah to shi fadan Allah kuma me faɗan Allah tabaraka wa ta'ala buge ka zai ka mutu ai da ba ko lafiyar kalo ba za ka mutu ba a duk ga baki da cire ba imani zai da alherin da zaka samu a lahira da wannan irin su sai ya cire ma za ka ga mutum idan sai ya kekashi zuciyar sa kekashi zai iya faɗa abin da kai ko an haɗa ka da kuɗi za ka iya faɗa akai kai ba za ka iya faɗa ba duk ga baki da to Allah ya sauke wallahu la yuharibu illa a ada'ahu shi ba Allah bai yaƙa sai makiyansa wa tufhamu mu'adatul lahi ana fahimtar gabar Allah lahu ga makiyin waliyai din nan min qawlihi ta'ala daga fadin Allah tabaraka wa ta'ala man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibril wa mika'ila fa inna Allah aduwwan lil kafirin man kana aduwwan lillahi wanda ya zama kiyin Allah wa mala'ikatihi ya yake Allah take yake mala'ikun Allah wa rusulihi yake ma'aikan Allah wa jibril yake jibril saboda yahuda sun ce ai ba ruwan mu da shi shi yake kawo azaba shi yake kaza wa mika'ila yake mika'ila to fa inna Allah aduwwan lil kafirin aga kafiri Allah makiyin su ne in ka ki jibril ka ki mika'ilu ka ki ma'aika ka ki magadan su to shikenan inna Allah aduwwan lil kafirin Allah makiyinka ne kai ma duk ga baki daya to falazima bin kaunihi ta'ala to sai wannan magana ta lazumci cewa Allah tabaraka wa ta'ala aduwwan li aduwwil mala'ikati makiyi ne ga makiyin mala'iku an yakuna aduwwan liman kana aduwwan li salihil mu'minina to tunda dai Allah makiyin mala'iku ne to ashe Allah makiyin mana gartan mu'minai ne bayin Allah mu'minai to Allah makiyin su ne لأن الله قدمه في الذكر عليهم ومن الله يا غباتا من غرتم من اكم ملائكم ما بقوله تعالى تكن فدين الله تبارك وتعالى فان الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكه بعد ذلك ظهير تو اغيا وسيد عائشه فد حفصه فان الله هو مولاه الله يا ابو بكر ان محمد زي تيمكي ان محمد هو فدان cikin gida ne Allah ba zai yi wannan taro ina kuma nawa je tabo annabi ga fadan tsakanin miji da mata ma sai shiga wannan fada zai ji kunya yanzu amma dai banda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
وكانت سلامات ساكفالا وغيرك جندنا باتشام فان الله هو مولاه الله زيتي مكان محمد وجبريل ماذا شكاياك من ابان ان محمد وصالح المؤمنين ابو بكر دا عمر اياكم سنا بان ان محمد كوكو صالح المؤمنين ادي اكي سيدنا علاجي كو دوني سا فدان بزي قالب حقي اما wanda ya zama mumin to yana bayan annabi Muhammad har yau sai gwamnati fada da su wal malaikatu ba'da zalika duk malaiku ma za a taru dai a mara wa annabi baya akan fada da mata biyu sai na mara ya karanta wannan abin cewa ne mutum wayannan wayanda aka yi wannan taro wai su waye ne sai Abdullahi ibn Abi yace yakka ce da yar abokinka shebran radiyallahu anhu yace anan za a ga girma biyu a ga girman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ga girman matansa a ga girman sa ma fadan cikin gida ne fadan tsakanin mata da miji ne kawai wannan ba wani abu bane dole yana faruwa diga amma saboda girman annabi sai da Allah ya yi wannan dunduna gaba gida to kuma a ga karfin wayannan manya din su bi ga wannan dindina ce ta isa ba a ce ba za a aika to kuma in ka kallo wannan aya din rigingimin da suka zo baya wannan aya ce salihul mu'minin dan da su din haka aka ta fada idan an tafi kan sayyidina Ali ne to ayo aya ta fada din gaba gida to in kuma duk kowanne mu'mini ne duk gashi na to وقد احتج شيخنا التجاني شيخ مشاو تجاني ابو العباس الله يدد شياك بهجه لهذه الايه يا ونن ايه الا ان صالح المؤمنين ساتيوا ما نغرتو مؤمني كوما وايه شي افضل من الملائكه يا ابو ملائكو صالح المؤمنين يا ابو ملائكو sai dai kuma wayannan manya daga cikin malaiku jibril da mika'il kuma su sun fi shi saboda yadda aka fade su amma sai da aka fadi salihul mu'mina sannan malaiku duk gaba gida da haka malamai suka cashe wa daddawi mai tafsiri duk gaba gida suka cashe masa saboda ya ce jibril ya fa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har mu'mina ba sun fi malaiku duk gaba gida bare kuma ka zo ka hada jibril da Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to mu'adatuhu to dan haka gaba da wannan wanda yafi mala'ikun nan li aduwil mafduli wato Allah ya yi gaba da makiyin wanda suka fi talzamu minha mu'adatuhu li aduwil fadili to Allah ya yi gaba tabaraka wa ta'ala ga makiyin wanda aka fi to ita ta nuna ashe zai fi yin gaba ga makiyin wanda ya fi tunda yayi gaba da makiyin malaiku wanda salihul mu'mina suka fi to ashe kuma yanzu aka samu makiyin salihul mu'mina gaba sai da haka din gaba gida min babil aula bil aulawiyyah shine kofar wani fi ulaika hum khairul bariyati to min salihul mu'minina sune khairul bariyati wato mafi bitan halitta wala tasal an a'da'illahi to wai fa wannan diyan su magana da muke yi ba muna yin magana ne akan makiyan wato salihul mu'minina Allah ma makiyin su ne muna yin magana akan makiyan malaiku Allah makiyin su ne to ina kuma aka samu wanda shi dan kama makiyin Allah din ne kafanallahu sharruhu Allah isar da mu sharrun wayannan baka annabi da manzon Allah السؤال الضالق تنبيه تاوكو هل يضرهم الانكار انكار تو يسو لن انكار وينن كو باين الله نان شي انكار يانا تشوتسو الجواب مسن دا اكي مسو انا تشوتسو جوابي داي لا يضرهم بي تشوتسو بل يسا شاويا ناس شاويا ادي باي تشوتسو با diga baki da to bali yanfa'uhum bali da amfanin su ma yake yi kama kalal shehu kaman yanda shehu ibrahim ya faɗa ka to musulman ya da shehu magana shehu suke kama hujja kaman yanda shehu ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa ba marra madurri rama kullal masalihi duk wanda ya nemi cuta ta to a ga yamar ya nemi ya amfane ni kenan duk wanda ya nemi cuta ta amfani na zai diga baki da wa ma'ana zalika ma'ana wannan magana annallaha ubangiji tabaaraka wa ta'ala wal ladzi sallata al khalqa shine da kudransa ya dora halitta alal wali akan walin nan su tuce shi haka ya hukunta shi ya dora su
لأمور كلها لأمور سبي دوائن سلام المرا كلها ترجو إلى مصالح الولي دكان تتنا كوما وأمبانو ونوالي دكان دا أما هيك أمبانيني أتكي هيكما كي نفر كوما هكانا هيكما با دكا باكي دا أما كوما دد سنيو الله أساسي ونن دنيا أمبانو ونن دكا باكي دا منها ينا دكا أمبانين دا زي سامو ولي أن ماسي إنكاري سكاي إنكاري الله يبام لافيا أن الولي تيواشي ولين إذا أقبل الله عليه بمحض فضله إذا الله يفوز كنتيش لسنسى فللم الله ورضاه لسنسى يدام الله وأقبل عليه الخلق بالشر والإنكاري سوق ممتعني سكبس كنتيش لشر لإنكاري لا يجد بدا أن التوجه ونم ولم بذي سام ما كواب سيدي وكوما زواق الله إلى الله تبارك وتعالى تبارك وتعالى بالكلية دكان سام والالتجاء إليه يبكي زواج الله يقوم زواج الله دي في كل أمر أتكن دكان لمري دك أو جل يايك أن أنت أبو ياجر ما بسي يقوم الله سني دبا وانا ذي يقوم وانا ذي يقوم مالك تيني دكا ما كده يجي توني نارا بدا قوام أنا كام الله الله يجي ايه ومتن مجمينا تهو هكذا نكيسو wannan ba ana faɗa ba mutumin kirki ba kawai shedani ya je ka fa shedanci nan tare ya ce ai ina ba kowa na kama Allah ba da kai ake ba da na Allah ake mutumin kirki to li'annahu laysa 'indahu ghayru dabba shi da wannan Allah rubba sunun kuntu arju waslahu summa dafani duk wanda ma kaje kace za ka ka fake da shi sai Allah ya tinna faɗa da ka duka baki da duka baki da وهذا هو معنى قولهم وانا شيني معنى فلسو جزا الله أن إخواننا خيرا الله يساكا وإمهم من كريد الهيري ردونا بجفائهم إلى الله سوسك ميدا موجم الله دا جفائهم سو بعدا سوى دا بمكومة ودا بمزمنا الله با وقد أشار الشيخ إلى ذلك بقوله شيخ إبراهيم رضي الله عنه يا ينوني يسوى وانا دا فلسا تكي روح العدبي أجر الأذى منهم يلا تركنا إليه مبلل إله فركنا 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 يوا أجر الأذى الله شيء يبودان الدشوتا منهم تكغريسو الله يا حال الدشوتا يبودان ديتا هنوس ليلا تركنا دمك ككركة إذوا غريسو كدوغلا دسو ليلا تركنا إليهم دمك كدوغلا إذوا غريسو ككركة إذوا غريسو بل الإله فركنا منك قدسنا ما ما كنا ما دمتي زي كشيء كي كفو ما دع الله هيك ليك كفو ما بشر الله تبارك وتعالى ومنها da Allah bai haka ba da za ka yi wajen sa ba kai dai so kake ka burge mutane kai dai so kake ka je wajen ma da kai dai kai kake ga dama su bayan Allah wanda sun dama dan wanda su ga su ta tuba wajen Allah su ta kan kaucewa ga da mun haka bai yanzu hadara ta cin da fada tsakanin su da abu dukka baki da to waminha yana daga alherin da bayin Allah suke samu ga masu inkari an yasbira ala azahum walin nan zai yi hakuri a bisa cutan masu inkarin nan fa yudihi Allah sawa'as sabr sai Allah ya bashi ladan hakuri wa minha yana daga abin da suke samu dai ga masu idan masu inkari suna cutan su an yubaddil Allah sayyi'atihi bi hasanatihim Allah ya canja munanan aikin wannan bawan Allah da mai inkarin nan yake cuta da kyakkyawan aikin mai inkarin shi mai inkarin ai ta kwashi kyakkyawan aikin sa ana ta bawa ne yake mai inkarin nan shi kuma ai ta kwashi mummuna aikin sa ana ta zuwa waje yanzu mai inkarin nan ya zama kwandan shara na wannan bawan Allah amma da haka kace ba ka zama kwandan shara ba kaga bala'i ni karaina ni to kuma haka ne gashi nan koyar ta inkarin Allah yana ta kwaso na kan zunubin yana ta zuwa kai mu yana ta kwaso nasa alherin yana ta baka wa minha yana daga alherin dai da bayin Allah suke samu ga idan masu inkari su ne musu inkari annal inkara alal wali inkari ga wali yazidu zuhuran yana kara walin nan bayyana kama fil baiti kaman yanda yazo a cikin wannan baiti وإذا أراد الله نشر فضيلة لو يأتاها لسان حسودي يتبع أتاها لسان حسودي يوا وإذا أراد الله نشر فضيلة
idan Allah yana so ya yada darajarka a cikin halitta ya fadi girmanka a cikin halitta sai Allah ya nade girman nan sai ya sa shi a harshen makiyinka sai ya gaba da bayi mutumin banza ya kaza ya hawani ma abu yake kaza kaza wai dan ya burge shi mu wanda yace oh yanzu mai wannan za a zaka da ya tashi ya ko ko ya je ya cinna fadan ya shi wancan din ya ci haushinka da zai same ka aure da ma zai iya kashe ka daga Allah kuma wani wanda ya yarda da shi zai ga ma wallahi abin nan ba haka ba ba haka ba ko ko shi zai ya ga ba haka ba ne to yanzu kuma kiyayya ne ta zama soyayya shi kuma soyayya da yake wace ta zama kiyayya shi haka mutumin banza ya zo ya ga mun abin da ba gaskiya ba duk gaba kiyayya ashe mugu ne ina zatan sama wannan alheri ya ga bawan Allah yana maka shikenan kuma duk gaba kiyayya to daga wai sun ce wai ka ji kanshin turaren wuta in ka ji kanshin turaren wuta ku kanshin nan ka je ka daga ina yake za ka turaren wutar nan iban sa akai aka watsa shi a cikin darwashi cikin wuta aka watsa shi amma yake ta kanshi duk in ka ji haya haya wali duk ya cika duniya duk gaba ki da za ka je ka cikin garwashin da har aka zuba shi har ya wannan kanshin duk gaba ki da kai baka gudu za ka wani shehu mushauma dan dada radiyallahu anhu cewa da mun kire suka dinga kona ne yadda suka zaci na zama toka ba san akwai dan ragowa gawayi ba kadan ka sun san da dan ragowa ko inda ya tafi ya haka sannan suka zuba duk gaba ki da to haka ne gaba ki da to wannan ha yana daga dai abinda bayin Allah suke samu ai musu inkari Allah ka ba mu lafiya annal munkira cewa munkiri يتعذب بتزايد نعم الله على الولي شي منكر ان يتعذب ينا عذبتوا بتزايد نعم الله على الولي تدكو النعم الله ابو ساولين دما نعم yake ki to yanzu kin ni'imar nan da yake yi shi kuma kaman ya zo kano Allah Allah kuma yace ni ko sai na ba da ni'ima sai Allah ya tazo ma ni'ima shi kuma ya ta gorewa tun daga nan duniya ya ta aje ba a taba ganin ba a taba ganin macuci da sifar wanda ake cuta ba sai mai hasada shi ne macucin ba amma kaga dai kamar sai kalshi ake cuta sai kalshi ake cuta duk gaba gida to kuma alheri ya ta jawo ma alheri shi kuma ya ta konewa ya ta jawo ma alheri shi kuma ya ta konewa tun daga ran duniya bare kuma wutar lahira Allah ya kiyaye duk gaba gida kaga ba dan ma Allah ya kiyaye mu bai ba mu lafiya ai mutum ma hayar roke shi Allah ya kiyaye mu mun ga dai gogar da cewa nan da yana cewa Allah ya karo su amma Allah ya kiyaye mu sharru shi kuma haka yake fada duk gaba gida to fayazidullahu alwaliya sai Allah ya kara wannan walin fil karamati zahirati cikin girmama girmama na sarari li yu'azziba bizalika ada'ahu dan ya azabta makiyansa da wannan as-su'alu ar-rabi'u tambaya ta hudu maza yunkaru alaihim to wai ne ake wa waliyai inkarin sa ne wai ne ake musu inkarin sa ne aljawabu jawabi dai galibu halil munkiri ai ba wani abu dai ba saboda shi galibin halin shi mai inkarin an yakuna mutadawwiran shi mai inkarin zaka ganshi mutadawuri ne mai jinjuyawa international dai shi bai tsayawa a wani abu dai ba sai mu ce wannan abu dai kawai yake yiwa in ya canye can to yunkiru hadha marratan wani lokaci yace ga abin da yake ki wa hadha marratan wani lokaci din kuma a wannan zaman da yace ga abu kaza da yake ci har shi ma bashi da wani abu da yake shi wannan yake ki kazibi kaman da ya kura yuhawilu min kulli jihatin da take kokari ta kowace fuska wa yaftalisu fi julli awqatihi wani take so ta wafta a boye a dukkan lokaci kaman ko zaki mai karfi ne a sarari zai fito ma da ita ko kura ta san yadda za ta dinga dabaru har ta samu ta fauta duk gaba ki da warubba ma akhadha jaharat da yawa ma zai wafta a sarari wa idza suddatis sabilu idan aka toshe hanya min jihatin ta wannan kofa yati min ukhra ya go ta wannan kofa haka kullun da mu'mini da mai inkari ake in ka toshe can ka ji an fito ta can kai baka san ma wannan wadan ba kai daga da an tabo ka ta in ka toshe ka ji an tabo ka ta can in ka toshe ka ji ta an in an tabo ta can duk gaba ki da to duk inda ka je kake da tan ka tsira ta nan shi mai inkarin ya ga na mama a nan wajen da wannan wajen kuma zai kama ka duk gaba ki da
وهدفه الحقيقي المعارضة لأهل الله وتلك هي إضفاء نور الله فالولي لا مراد له إلا إظهار نور الله إلا إذا بين حسكم الله كوا أبن ديك يسوع كنا يبين حسكم الله في جميع أقواله تجدكم مجانسا وأفعاله تجدكم أيكم سا فإذا قال أنا كذا وأنا كذا إذا يتشيني كذا نيني كذا من يحبني ومن يراني في جنة كل بلا بقتاني إذا ولنا كيف أقولنا ينا سو كذو كسا amma hasken Allah da Allah ya zauna da shi akai shi kalifan Allah ne yana so amma da zaka ce kai kake ce babu duka baki daya idan annabi ya ce ni ne kaza ni ne kaza ko makadin sai ya ce ni ne kaza ni ne kaza wa zakara annahu ya fadi cewa shi muttasifun bi jami'il awsafi ya sifanta da dukkan sifofi al mahmudati abariya bo bal huwa da duk alimur rabbani da wannan diddai da abubuwan da yake fada falaniyata lahu fi zalika wallin nan ba shi da wata niyya a cikin fadar wannan illa al jam'u ala Allah sai dai ya hada mutane zuwa ga Allah dan shi ko ba Allah ne tabaraka wa ta'ala hadaran Allah ne yana nufin وفي هذا الحال أولا هالفا يقول المنكر أي منكر يسير يوصله إنه مدعي يتكاجد أن دعواكينام دعواكينام ولا يتكاجد كذا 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 وانا ممونا منكر كينام فلن منكر يكما فلن منكر يقول أي شيء مبي يبان كانسا ai annabi sallallahu alaihi wasallam yake yabo mana ba shi da yaban kansa kenan duk wannan yaban da yawa kansa naka ne wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith yana da yaban kansa amma idan ka zo zaka tara ba shi da kansa shi sai hadaran Allah ba shi da kansa sai hadaran Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaban kansa annabiyyu la kaz annabuna abdul abada zaka zo ka tara ba shi abin da ka tawasa Allah ya ce nawa ne in ka fesa da shi ya ce nawa ne in ya jifa ni ne in ya kaza ni ne amma kai can kuma yayi da'awa ni ne kaza amma ba da kansa yake ba da hadaran Allah to haka shehu ma ya ce ni ne kaza ba da kansa yake ba da hadaran Allah shi bakin munkiri yayi ta rigima ya zai iya faɗi kaza sai shehu ne duk sun yi litafai an yi ta kawo hujjoji da kaza kaza farin munkiri kuma ai shehu bai yaban kansa amma da ilimi da wadanne ka yi turwaye da kaman wanka ai lalle ba shi da kai hadaran Allah ne kofan Allah ne tabaraka wa ta'ala ta kuma yaya ba gashi nan daga ba kullum wala ilaha wa barhamu mutallam bi ahmada khairu bahai wa min asadin da ja fasir bi saratul khafi kai wa ukima shiyuq ala wa ta'abul jalil da kaza da kaza wannan dukai kan fa وبينهما وانشا ناواه كأهل شقاي كذا كذا ولله وسر الأبد سر محمد سرى سره في هيكل ورواي دوانا ما يبو بنس نكام سا أعلام إجلس من فعل أوصر عيناك أعلام إجلس من الأبد فهو الحمد لله كله لك باكدا أما يناسو كتابوك شكا حضرا الله شكوه بان لك باكدا سيهاي ما تلنتا duka baki da yanda annawa sai yi tallan kansu amma tallan hadaran Allah suke haka wale sai su ma tallan kansu yanda tallan hadaran Allah suke duka baki da to bakin munkiri ya tarjima kaza kaza shi kuma fari ya ce ai ba ai ba ma sai ya ban kansa da sai a cikin wata magana ya faɗa mai kyau nan kulalata ce sunkur a karkashin magana duka baki da to ولا يريد الا الجمع على نفسه شي bakin muke ga yace dai ya madu wannan so yake tara mutane a kansa dahir mai garuba yace ai ya shi dai ya gane abin da yasa wato shehu tijani ya zama mai kudi din nan da ake fada ko shehu ibrahim da suka ce duk wanda ya ba su abu zai shiga aljanna to shikenan kowa yake ka sai mai ban ran da yake to kai ma fadi mana kai ma kace duk wanda ya ba ka zai shiga aljanna ka gani in abun wasa ne in wani zai kawo ma ai da hankali zai ga za a jawo shi amma su da wanda ya kalle su ya ga ilallai
wannan abu da suke kai ga wannan abu ne in ya ba su ya shiga sai ya gaskata sai ya ba su in wasa ne kai ma fada haka duka gani to li'anna al-munkira domin shi munkiri la yara al-haqqa az-zahira bai ganin gaskiya ta sanari ko bai ganin hadaran Allah a sanari allazi laysa fawqahu hijab wanda Allah ba shamaki a saman sa li ya'lama anna al-mutarjim annahu kuma az-zahir shi a sanari yake to shi kuma munkiri ba shi da wannan ido bai gani shi dai wannan walin yake gani shi ya zama mallabule tsakanin sa da Allah tabaraka wa ta'ala ليعلم أن المترجم عنه تو داينا غنن حضران الله أسراري دا سي سان wannan walin speaker ne na hadaran Allah kawai yanda bushiya ta zama wa annabi Musa speaker hadaran Allah mina shajarat to shi wannan speaker ne kawai ba shi da komai ba kaza kaza amma ba dole ka kawo wajen sa ba duka baki da to ليعلم أن المترجم عنه dan ya san wanda yake fadar yake isar da sakon sa alhaqu shi Allah sakon Allah yake isarwa wa inna ma yaran nafsa bari dai shi wannan munkirin shi nafsi yake gani wal jam'a alaiha da hadawa akan ta shi bai san lamarin Allah ba shi dai kansa ya san nafsi ya sani jiki ya sani kawai dan haka zai ce da ana bawa kato mai kashi saboda shi kato ya sani mai kashi kawai bai san wannan katan ba hadaran Allah ya yi nawafil khair Allah ya zama jin sa ya zama ganin sa ya zama hannun sa ya zama kafar sa ya zama zuciyar sa ya zama harshen sa ya zama shi da baki daya da haka duk mutane masu san kato ne mai kashi amma fa yanzu san fa hadaran Allah ce sai ka ga mutun da girman sa da kuma ya mika ma kansa dan ya shafa dan yanzu hadaran Allah ta shafa albarka ta same shi ya san wannan ba wannan hannun bane yanzu Allah ya ce ya kwace wannan hannun nasa ne yanzu sai albarka ta ba duk abin da ya taba sai albarka ta faru duk inda ya taka sai albarka ta faru duk abin da ya fada sai albarka ta faru duk abin da ya niya sai albarka ta faru sai duk gaba gida an shi munkiri na ya san wannan shi bai sani ba shi kato mai kashi ne kai a gaban sa duk gaba gida to wal jam'a alaiha wato hadawa ne akan nafsu wato kansa yake wa kira a bashi kaya masu kyau ya ci mai dadi ya sha mai dadi shi mun kire abin da yake gani kenan to ta ina za a yadda da wannan wal makara wal jam'a wal makara da makirci wal khadi'a da yaudara fa tadhharu lahu sifatuhu yashiru wali kan yake wali kawai makirci ya iya kuma yaudara ce duk wannan abin da yake fada sai sifar sa shi munkirin nan ta bayyana a jikin wali nan dama an ce wali ya rububi ne duk yanda kake in ka zo haka zaka gansu bai tarjimu anhu shikenan sai ya ga kansa a jikin walin nan sai ya fadi kansa a jikin walin nan sai ya ce walin nan mai yaudari da mai kalaka alhali ko shine wannan biha da ita kama zaharat lil wali ba'd al fana'i kaman yanda ta bayyana ga wali bayan karewar sa a cikin hadaran Allah wal imhai da ratsan tsanewar sa wal qurbi da kusancin sa wal ifadati da kwaranye daga hadaran Allah tabaraka wa ta'ala wa tajalli sifat الحقي تتد بيان صفوفهم وبنجي أغريش فترجم أنها تو شيكو ما سي شيو لنم آريواي أحضران الله فنائي أحضران الله فر سرن الله يقرأ يوما سادة صفوفهم سادة قوما ينزو دا أب حقا يكي غني أجيكين سا دا حقا دا أب نجي أكان سا وانشان يكي بدا دنك باكي دا أب دا إن دا أكبر أمارا مارا دباش دنك باكي دا to kai da ba kai da kaliya ce ni ne kaza ai ka san kuma wani abu yake gani duk gaba ki da wani abu yake gani kuma wannan ikon Allah alhalin duniya ma mutun yana tumbata ya ce mu ne kaza mu za a yi wa kaza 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 to haka kuma na Allah shi kuma ya gani duk wannan to shi walin nan sai ya dinga wato fadar abin nan da Allah ya bashi da ya gani fal waliyu shi wali la yutarjimu illa an lillahi wato bai isarwa sai ga Allah tabaraka wa ta'ala wal munkiru shi ko munkiri la yutarjimu illa an nafsihi dan abun kansa yake fada shi ko shi munkiri su fi kan kansa ne shi ko walin nan su fi kan hadaran Allah ne wa qad ra'aytu mithalan
mushiriyace na ga misalin wannan asarari zata yaumin wata rana wa ana waqifun haula sayyarati ina nan tsaye kusa da wata mota DSK mota shi huce wata sabuwa da aka kawo yawa haula sayyaratin sagiratin ina tsaye kusa da wata mota karama والحال انها حال ده ايتا wannan mota jadidatun sabuwa ce kau fa iza bidikin sai ga zakara ya taho haulaha ya ko shigewa ta wajen mota wayan zuru nafsuhu fiha sai ga kalli kansa a cikin motar nan ta maka mutubi saboda sabuwa ce kau tana shege duk mutum da shi kana ganin sa a jikin ta zakara sai zo shigewa sai ya ganshi a cikin motar nan duk gaba gida فإذا بديكي سيغا wannan zakara na gaskiyan yuhariku rishahu yana kada fuka abukin sa yayi shirin fada da wannan zakara na cikin mota waya sifu yana kara wayin kin sayyara yana dukan motar yana dukan zakara nan na cikin mota bimin qarihi da kofatan bakin sa wa kullama taharraka duk lokacin da ya motsa wasdada babihi lokacin da ya saru motar zakaran nan cikin mota yaji zafi sai ya tuwa nan zakaran nan cikin motar ne ya sare shi yaji zafi sai ya fara fada duk gaba ki daya yara anna sahibahu yana ganin abokin sa na cikin motar nan shi na cikin motar nan wa qalahu misl zalika shine shi ma irin wannan ya same shi kuma shi ya cake shi waya sihu alaihi sai ya kara ihu a gare shi ya kara tsalle ya kara kai fada da kai bara waya durubuhu ya kuma dukan sa bibin qarihi da kofatan bakin sa ashadda mimma kana yaf'alu yada nada duk gaba ki da hatta kada an ya muta sai da ya kusa mutuwa shi yana ganin wani yake ya kanan ku kansa yake ya ka zannan minhu fato a gare shi bal tahaqquqa walide ya tabbatar wani yake yaki da shi nan kwashi ne annahu yuqatilu dikan kawara cewa yana yaki ne da wani zakara daban wa huwa la yuqatilu illa nafsuhu shi kuma bai ya kowa sai kansa fa kazalikal munkiru daidai da daidai haka munkiri yake kuma sai ya gani cikin wallin nan yake ta bala'i da ita la yara illa sifatihi bai ganin komai a cikin wallin nan sai sifa sa wala yuqatilu illa nafsuhu wala yaqbaya wala yuqatilu ba ya ce wala yaqatilu wala yuqatilu illa nafsuhu ya kasa kansa wa idza kana alwali idan wallin nan kuma kaji yanzu can wallin nan yana muqamin basu yana muqamin jamala ya ga sabobin Allah ya ga jamala Allah ya ga baiwan Allah ya ga ifada na Allah tabaaraka wa ta'ala yace ni ne kaza duk wanda ya bin ya sha duk wanda ma aka binne bai ya taba da abubuwa wallahi mun kike ce kaji dan so yake aka hakuri bai fata kaza kaza to idan wallin nan kuma ya hango jalalar Allah ya hango sarauta Allah ya hango jalalar Allah kuma ya rantsare wallin nan ko za ka ga nan kuma ya rantsare ya idan wallin nan ya hango jalalan Allah kuma shi maqamil ubudati ya fadi kuma a maqamin ubuda wata rajama ma akwai ibada da ubudiyya da ubuda kuma wata rajama an nafsihi yanzu wallin nan kuma ya dinga fadar wato halin kansa bi sifatin naqsi da sifan naqsi kuma yanzu wallin ya gano jalalan Allah tabaaraka ta'ala ya gano wanzuwa Allah ya ga rashin sa ya ga bayan Allah ya ga rashin nasa ya ga karfin Allah ya ga rashin nasa ya ga kuma ya so ma cewa ni ba kowa bane kuma tumtu inni tumtu tumtu da ba ba to au ma kuntu tumtu la a'udu la lan tara ni bi halatin tumtu ya kuma ya rantsa ne malam kuma ni ba kowa bane ibrahim ainul qaba'ihi ainul wane ne kuma ya taba dar wannan to la budda an yaqula al munkiru ai sai munkiri ya kuma tsalle anan ma haza qalahu yace ya fadu wannan ne li yuzhira lin nasi salahu dan ya nuna mutane shi na Allah ne kaji ya ce ni ne ka munkiri ya ce wai ya ce ba ni bane kuma munkiri ya ce na ma dai bai yadda ba to ya zai yi ne ya zai yi to wata da aka ba ga mata so wani sai da zaba gige ce wana din ne mutace baki farin na ku baki farin na baki farin na a wani da zaba gige yanzu dai wannan ne ce ni ne ba ni ne ba dan ma kuma mun kiri yana da abin da zai fara ce wannan irin wawa ne kai ni ne ba ni ne ba to ka ce ni ne ya ce kaza
kace bari ne ya ce kaza zika baki da to li'annahu min sha'anis salihina shi wato mai kafinan haza qalahu ya fadi wannan ne li zahira lin nasi salahu dan ya nuna wa mutane gyaransa cewa shi na Allah ne li'annahu min sha'anis salihina dan da magana take su halin bayin Allah ayyukarjumu an anfusihim wato fadi magana akan su bin naqsi da tawaya din Allah za ka ga su sun dora duk tawaya akan su sun dora cika ga ubangijin su wa izara almunkiru zakiran idan munkiri ya ga mai zikiri yaskurullah yana ambatan Allah gaiban ya fake ma ya narke alzikiri da barin zikirin ma bil mazku ya narke cikin wanda ake ambato din yaqulu sai ya ce hazafa harfan mun ga ya shafe wani harafi ma sami ituhu da lazabihi to wai waye ce ma a dinga zikiri da ismul ardu Allah Allah ko me ma'ana sa kenan duka ba gida na ji wani malami a harami to bibin da ya ga baki dai ba akan ba za a yi zikiri da Allah Allah shi ko shari'a ne zikirin annabi Muhammad ma kenan kul Allah summa zarhu fi khawdihi yalab shi ne zikirin annabi ma sallallahu kuma Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyama ba ta tashi ba akan ƙasa akwai manya kula Allah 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 indai akwai mai Allah Allah na waliyai suka ce talibin masu hadisin ai waliyai ne diga su ba yana ne diga baki da daga bayan ne hadisin ya zama hannun wade diga baki da amma duk wanda suka hatta Bukhari nan da su dukkan su haye diga baki da to mai malamai suka ce ma'ana fassarar wannan hadisi ashe al'ummar manzo Allah tana nan cikin alheri hatta shin kiyama din akwai ƴan hadaran Allah wanda da suke rufe suke hatta shin kiyama din ashe akwai ƴan hadaran Allah wanda da saboda su su waye idan la ilaha illallah wannan shine wani bincin zikiri ko shine na kowa da kowa ba wani ubangiji sai Allah ko ba abun bauta da gaskiya sai Allah duk gaba kida to idan suna tabbasan kai sai to wai in ba rani ya kama gana rani wai mai ga da jinjar da ta ga Abu Hanifa yana zo ne ya shi tace malam ba kai aka ce malam na Abu Hanifa lafiya na ga kai shi to wallahi ina ta tunani ne ina ta sai da tunana to hujja dubu a cikin samuwa Allah sai tace ashe akwai kokonto dubu a cikin zuciya kake nan nan da ba kokonto dai a cikin zuciya ka da baka tsaya nemo hujja ba da yake akwai kokonto a cikin zuciya ka kowane kokonto ka nemo ma hujja kowane kokonto ashe akwai kokonto dubu ai tsayawa sai ta ce Allah na tuba ko huwa ma ta fi da kusanci da Allah tabaaraka wa ta'ala to haka ne to tunda ce to wai in ba rami ne ka magana rami in ba rami ne ka suka ce to kuma yanzu in ka ce la ilaha kuma mutuwa ta dauke ka ya aka yi kenan ba wani ubangiji kafin ka ce sai Allah sai mutuwa duk ta dauke su to su ma masu wannan halin duk gaba kida illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha sai sun tabbatar sannan su kore tsoron ka aje sun kore ba su tabbatar ba rai da annan Allah su tabbi illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha yan kwarawan asalin suka ce ayyau kan ku ake ji dai ayyau dai dauka tabbatar din kuma inda kun tabbatar da gaskiya me kuma za ku kore ayyau ba ku burge ba da kun tabbatar da gaskiya to me za a kore me za a kore daga to ya za ku guce Allah kawai da ladin da ilaha da illan din mene a halin ai Allah din shine cin to ku fade shi ma ismul fard din gaba ki da to wannan kenan wannan kuma hanyar ba ne malaman zahiri suka ce to zikirul fard din nan a ce Allah din nan kaman an shafa wani abu ne aka fadi wani abu kaman kana cewa mahalicci na Allah amma ka bazan ta mahalicci na Allah sai ka Allah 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 ko ko Allah nake roƙo ya bani kaza Allah Allah yanzu ka faɗi ka shafa na gaba ko ka faɗi ka faɗi na gaba ka shafe na baya to wannan wai malaman zahirin suka babbara wancan wancan wani yana duk gaba kida to amma shi munkiri be duk ba shi da na zahirin ba shi da na baɗi ko ma yana da shi dai dan rigima ne kawai shi dai so yake ayi kaza wallahi na ga irin wannan malamin muna mina tsakar dare malamin gari yayi dadi hadara ta yi dadi malam safai ya samu karaka da dan fitar gefe ina zikirin Allah ya sa zikirin fardin nake wani shekara ne to wai waye ce a zikirin fardin nace
أنت ولا جدال في الحج. أنت تسيك تسيك أنا أسيب ولا جدال في الحج. لا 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 أنا بيحبني بارك الله. أنا بعد ولا جد. جاي ولا هيك بعد دليل جد بعد جد. سيدا قاشي تكمل أنا كامو هني. أنا بينا أنا سوري أنا بينا أنا سوري أنا بينا أنا جرام. مشكلة تكين دماء أنا حاجة دماء. أنتوا على دوكا جرام تكين دماء ما بنكشوا. ما تشوفوا أم قولي بتعرفوا. شيطان يجي معكوي على نعاد وعيش يعني دم أليسان عن دم جباقي ده زي ما بقول ديانا نجيل ما بقولي ده قصدي دم جباقي ده مو أفايلا أفايلا ونفار زي كيف الفرد نهوي شيخ نهوي رضي الله تعالى عنه شيخ فار زي كيف الفرد يعقوس دم جباقي ده هنا زي كيف الفايلا أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله نحن نفارة الله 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 زي شو يقول أبو جلال سكون جاب أنت وانا بلارا ما يجي كيف هذا كروان نزكير دك دك باقي جا هاي كوا بكم هذا حاجة سأنت لو ديوان شغل هذا حاجة لا دك دك هذا باقي إيه وعيش يعني نزكير الفرق كا دام الله صلى الله عليه وسلم سنة نترم نزيدكو دو يا ما باتاش ما كنا سأقول نجوا الله الله دك دك باقي جا أكون أنا أنا قديا لا يا حلا دك باقي جا تو حذف حرفا sai yace mun kire da yace kunji ya shafe wani harafi sai wani harafi yake fada ma sami'tuhu nadaka bihi naji wani harafi da ya fada ba sai ya fadi yanda ya cinye ka anna zakira kai ka ce wannan mai zikirin ma zakara illa li yusmi'uhu bai zikiri ba sai dan yaji yadda mun kirin nan shi bai san har shi mai zikirin ba shi a gaban sa ba lema mun kirin shi kai ta sai na cewa dan me baka fadi kaza ba ban ji ka ce kaza ba illa li yusmi'uhu kaman yana zikirin ne dan yaji yadda mun kirin shi فيحكم نفسه بلي صروت الدكان سا على حال الذاكري أمسى حال مذكر سيئي ما سهكنتي ويحكمها على الله يقوم هكون تعزوا على الله ينزسي أبن ديك يسوى ما الله زيجي فمن أين للمنكري توتئنا شي منكر أن يسامو أن الذاكرة جوا ما يذكرنا ما ذكر إلا ليسمعه ما يذكر بس يدين يجيال دشيشوك أو جم يذكري شي كان سما باشي وليون من كيري ko masoyi ma babu bare mun kiri wa annal mazkura cewa abun ambatan shine Allah allazi huwa Allah wanda shine Allah tabaaraka wa ta'ala la yasma'u illa ma yasma'u illa ma yasma'u almunkiru kaman wato bai jin komai sai abin da mun kiri yake ji shi ko Allah tsakanin sa da bawa ba kowa ya san me yake fada فتعالى الله أما يكون أولوا كبيرا وربما تدور الإنكار ديوا إنكار ما إكي تنجاوا إلى الأقائد يزوا ما أتي ماما سمسم ما شي سوف النباشي دا إذا كافلين ما زنديقين والشرائع يزوا شريعة أتي بايا بن شريعة سبيد شيئنا كنسنا منذو الله صلى الله عليه وسلم شيكو ونا يقعق بيوت وكنا ba ma tab shugaban mazhaban ba ma ta imama ya ta wani ma almajirin mazhaban ya rike dan wannan walin baya kanta ya dinga ganin ai shikenan ba ma musulmi bane ba ma wa kullama ra'al munkiru shay'an lokacin da munkirin nan ya ga wani abu la ya alamu shuhuratahu bai san shuhurar wannan karatun ba fi mazhabi imamihi a mazhaban imamin sa yunkiruhu ai shikenan sai ya ce mu ba mu yadda ba an canza addinin annan muhammadu sallallahu alaihi wasallam to annahu muhidun bi mazhabi imamihi kai ka ce shi munkirin nan ya bari mu zancan malikiya saboda kai ka ce munkirin nan ya gama sanin mazhaban malikiya gabaki daya wa ka anna imamahu to shikenan dan ma munkirin ya gama sanin mazhaban malikiyan gabaki daya ya sani duk gaji wannan ya ji wannan wanda yake inkarin bai kawo wani abu na mazhaban ba to sai ka ce shi imam malik na mazhaban tamu ko ko shafi'in na mazhaban wa'anda ko ko hanafin na mazhaban kaza ko ko hanbalin na mazhaban kaza kai ka ce shi imam mazhaban muhidun bi shari'ati ya kewaye da shari'a duka kamar duk shari'a ta kare a cikin mazhaba daya
وكأن قلبه كي كاتي روتي يامو يكيرن أكده هو اللوه المحفوظ أغنين سشيني اللوه المحفوظ بل أمو الكتاب وانت أكل متقوم بل ما دي أبو نعو تحاك غني يكي روتي سيدة أمو الكتاب وانت اللوه المحفوظ ما يناتكم أمو الكتاب غباكي دا التي هي الحضرة التي تهوي ما في اللوح ما في اللوح ما في اللوح كتاب إذا تحضر تتتري أبن ديك يتكين لوح واللوح ما فيها اللوح بيتتري أبن ديك يتكين تبا تو ينزم من كريغا يكيشين أم الكتاب لك باكدا دان هكا با عين ينكال بلي على مرن الدين سيكاكي وي مذهبو بنا سيكاكي وي حديث سيكاكي وي القران sai ka ji kaza sai ka ga an fita daga nan ba inda aka kaza amma za ka ga kaza yana daga ce wannan shehu radiyallahu anhu da ya kawo mana basmala a fatiha din zamu karanta fatiha mu ce bismillah ya sallan din gaba ita ce mashhuriya a cikin mazhabar malikiyya ma a cikin mazhabar tabba ita ce mashhuriya dan bayan dan kasin ya baro imam mali imam mali ya hada imam munafi ya tambaye shi shi me kuka rawaita ne a cikin basmala a cikin yace aljahru biha bayyana kama ba wai ma ai ba kaga yanzu hanafiya ambalawa yin ta suke a boye ya zaga malaman saudi an zaka ga a boye a kasa sun yi bismillahi rahman yan ba yan koyo kuma kuma ba sa yi duk gabaki da kuma kuma za ka ga tijan namu duk wanda suke kan mazhabar dan kasin ba sa yi duk gabaki da amma imam malik ya kuma yana ta yi dan kasin da amma da shau ya kawo suka ce kali yayi ke ba shafi'i ne baba malik ce bane kaman ba shafi'an wani arbi kari ayi ke bashabiye ne baba malik ke bane kaga inkari ne akan abin da a cikin mazhabar ta kama akwai shine mashhuri duk gaba gida amma yana inkari to aje ma babu a cikin mazhabar malikiyya shi ma mazhabar malikiyya yace addini duka kawai duk gaba shi shafi'iyya da hanafiyya da hanbaliyya da su ba addini bane duk gaba gida abinda malama suka faɗa ba a so ka fita daga hudun duka amma duk inda ka ji mai dadi dauki dauki da duka baki da bare dama kuma wannan hanya ce ta manhaji na malami salamus ne na malami amma muqallaji irin mu dama ina zai tsaya wata manhaja kaza kaza duk inda yaji addini nan zai karba muqallaji duk inda yaji addini nan zai karba duk gabaki da to amma mun kiri ba ka shiga gangada duk gabaki da bare faki haiwan da aka ansha ya ai basmala ai abu kaza kaza dan haka karshen rayuwa ma duk ga baki da aka fito da bismillah tuntun ne tuntun su min kirai jahilai suka ce ai gashi nan shehu ya tuba daga kabaru su ita ce babban laifi a wajen su su kuma malai suka san sun faɗi wannan ai ba zai ba wanda zai yarda daga su kuma suka ce ya ba hanyar bid'a ya koma hanyar sunna ya ba dariƙa ya koma hanyar sunna kaga shugaban jami'a ya mai da wasiƙar risalat niyami to ai shugaban jami'a ya mai da ya tura jatara ko wani ya tura da tambaya yana so ya ji gaske ne shehu ya ba hanyar bid'a ya koma hanyar sunna daga ba gida shehu ya yi risalat niyami da risalat tauba wa'annan su ne shehu sani awul ya ce inda za a faɗi karama shehu a faɗi wa'annan littafai guda biyu wa'annan littafai ba don shehu ya yi su ba aka ce shehu ya rasu da wani za su yi ba shehu da yawa duk gaba gida saboda an ce ai ya tuba su mun kira suka ce ai ya tuba daga kabaru saboda shi yake ce musu tuwa a ƙwarya su kuma malamai suka ce a ya bar hanyar bid'a ya kuma hanyar sunna duk gaba gida to sai ka je shafi na sha ɗaya muka ce ba da tafi za mu sauke ba amma dai ga ƙarshen mu ɗan taɓa wannan na shafi na sha shida mu ɗan taɓa shi mu gudu shafi na tamanin kai shafi na tamanin shafi na tamanin a nawa ne sha shida shafi na tamanin kawai a su'alu tasi السؤال التاسع تنبيا تترى ماذا ينكر على الشيخ ابراهيم نقاج دي دمون اكو سسلو باين الله ده اكي وانا اما انكاري اما كذا شوف جانا ابو العباس ابن ما يبي شكري ده اكي تو وين اكي وشيخ ابراهيم انكاري ولا شكو دنيا غباكي ده ان دي بانا الله مسويا ده متانن الله ده سكا كيو هيدا سكا زما مكي سيدا سكا زما ماسو انكاري اغاريشي
توني أكي باي إنكاري نيم الجواب جوابي داي حيرتني بهذا السؤال والله كاجي كتاني دوانا تنبايا كل شيء ينكر علي أنا ما إنكار كومي ولما لم تقل ماذا يصدق فيه أي دا أبن دي داتي كتنبيني كتير مي أكي غزغتا واتكين شهو إبراهيم تغطى أن يتتري معنا مي أكي غزغتا واتكين سا تغطى أن يتتري معنا سبيدة كالي لأن مي أكي ما إنكار كومي ما سبيدة كومي دي رو دشي ما قولتي كومي دي رو دشي كرشيني دي كباكي دي هو ala gola ai kadi diga baki din ba wanda Allah ya kiyaye ba ya samu gaskiya bin ilimi da gaskiyar soyayya da ganin kususiya diga baki da amma garibu ne ba ko ne ma yawa لأن الحصر في هذا الباب يومن تتري ما تيوامي أكي غزغتاوا أتكينسا أقرب شي يبقوسا أكاد تتري ما أبند أكي إنكاري أتكينسا نمخ بذكي أبا أنا إنكار كومي ما أتكينسا وكيف يوصر ذلك يا يزا أتزا أتتري أبند أكي إنكاري أتكينسا ما أن الشيخ تارد شيخ إبراهيم الله يقاري داء غريشي أظهره الله في هذا الزمان الفاسي wannan zamani atacce allazi tagallaba fihi ahlul jahli wanda jahilai suka rinjaye a cikin sa wazzalami duhu yayin rinjaye a cikin sa turawan mulkin mallaka sun hade duniya ga baki daya wanda kudi ya bayyana komai san gaskiya ka da an dan cinna ma kudi shikenan sai ka so maso sakeya wallahi ga baki daya kare da gaske mallaka ونبذ الشريعه عن جيف الشريعه والحقيقه حقيقه وراء ظهورهم بايا كو وراء وراء ظهورهم ديتشي شريعه يكي بي ما سرران سي يكي بي سرران سي يكي بي دغ باكي دا دا وين سكي تشوا ما كيشي شريعه سكي بي دي سرران سكي يي غباكي دا كابلين ني زي دانقا مسو الباشي سي يي دي ابين دا سكي يي دغ باكي دا daya ga ina nan can wani kishin addini ko bin kaza kaza to duka baki daya wara azhurihim bayan bayan su awara awara azhurihim ko bayan bayan su ma wama da'a ahadu ila llahi ai ba ma kaga ba ma wannan zamani ne da shine karshen baci ko ma zamanan ma masu sarki wani bai kira zuwa ga Allah ba fi ayi zamanin a kowane zamani illa wa qubila bil inkari an fuskance shi da inkari wa kaifa idza fa kaifa idza kana zamanu hadha zamana ya kuma in zamanin wannan zamanin ne ya ka gani وكان الداعي شي kuma mai kiran ya zamanto azama da'i ila Allah shi ne mafi girman mai kira zuwa ga Allah ba'ad al-shaykh tijani shaykh tijani abul abbasi wan nabi sallallahu alaihi wasallam Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta ga wanda ya kara da duniya irin sa ba ba ta ga wanda Allah ya hada mar duk abin da Allah ya hada mar irin sa ba shaykh ibrahim kenan malam duka baki da kowace kasa akwai yan gani kashenin soyayyarsa akwai yan gani kashenin kiyayyarsa rigima kowace kasa ta sace alherin kowace kasa na sane duk gabaki daya duniya gaba daya duk gabaki daya in iya dan kauyenka ko iya dan garin da kake rigici da mai kirai kake ji masa ai dan rigincin ka dan ne to in duk ina naka je ne duk gabaki daya ba ibn al-bashir radiyallahu anhu wani gagarren malami namiji kuma tarbiyyar kosi duka baki da yayi wata kasida doguwa yana fada shehu da masoyansa da makiya da kara laital kalimi ya idni likitali ina ma shehu zai shirya ne in gaki makiyarsa ata ya muta qariban wal abadu har na kusan da na nesa duk su mutu sai shehu ya kalle shi ya ce anta da'if la taqdiru ala kai ran rauna ne ba ka iya wannan ba ya ga iya bani dai wanda ya kafa ni shi zai isa duka baki da amma wai zai iya hankali ta ina ma ka faro to subhanallahi sarki ya tabbata ga Allah inna hadha as-su'al shay'un ajib wannan tambaya abu ne mai ban mamaki inji mushiri radiyallahu anhu awa ma tara baka gani bane anna ulama ash-shari'ati allazina hum warasatul anbiya'i malaman shari'at da sune magadan annabawa fi kulli zamanin a kowane zamani kalla an taqula li wahidin minhum al-yawma in takallu na zamanin mu kalla ne
kace masa ala Allah tabaaraka wa ta'ala ai qur'ani ya fada ma'ana ai Allah ya ce kaza a qur'ani wa qala ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam ya fadi kaza a qur'ani ga yawa malamin da dikai yake takamar shi malami ga yawa wannan kaji kace qur'ani ya ce kaza manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce kaza ga yamar kaji amsar da zai baka illa wa qala laka zalika kufur sai ya ce ma kafirci ne wannan sai dai kace dan kasim ya ce kaza ko maluk ya ce kaza an wacce ko wacce manzo ba sai dai kace kaza kaza to mallam ya kun mujtahida har wani su dikan su yake fada ba mallam ya kun mujtahidan fal amalu minhu bi ma'ana an-nafs mimma yuzalu وصاحب الفقه إذا هو استدل بالذكر والحديث ضل وأضل من لم يكن مجتهدا دون بزم قاسي تشم مالي حياك اجتهادي با فالعمل منه تو يتي زي يا ايكي بمعنى النص بمعنى القران كو حديثي مما يضل ام هنا ونن وصاحب ما بس يدبا وصاحب الفقه وانديتي زي بفقه اذا هو استدل انديتي سي اكبر حجه بالذكر والحديث ده حديثي ضل وقت يا بتي يا بتر يا بتا يا بتر ولا يخبى عليك ايها السائل دوين نفسه ده بقى ده النبا دوم ما جاء النبي شي دوان تو ان كما دوجان ملي فدا to azaman da shehu ya bayyana kenan hakan ka isa ka ce qala Allah wa qala rasulullah ci kafin imam malik bin sallallahu alaihi wasallam daga gashi nan babba kasa gabanin mu ga tantan sun ce sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mazhaban malikiya kakkaba musu da wani abba wannan ba duka baki da to kuma inda zaka ga haka duk masu da nufin cewa sunna suke bi da kaza kaza duk an so mazancan mazhaba dukka baki da to ai haka sai a hankula dukka baki da shehu radiyallahu anhu can ya fara iban yaran sa ya kai amma ya ga ina duniya da za ta zo nan gaba bare faila za ta bude kofar koma zuwa ga Allah da manzo Allah din ba sa kawo wannan ba ya kwashe su ya misala da dukka baki da ya kwashe su ya misala da su to wala yakhfa alayka ayyuha as-sa'ilul karim kai da ka tambaye ni bai buya a gare ka ba Allah khaira kai ka san ba wani alheri wala najata ba tsira illa fi kalamillahi a cikin magana Allah wa kalami rasulihi a cikin magana manzon Allah to an ce in ka taba nan kai ne batacce kai ka batar huma hayatul qulubi ne rayuwar zuciya wa ma tamassaka bihi ma ba wanda zai ruko da su illa mu'minun mukhlisu sai mu'mini mai tsarkake lamarin sa ga Allah wa ma hada anhu ba wanda zai kauce ga barin su illa dallun mudillu sai batacce mai batarwa to yau an ce wanda ya zo musu ne batacce mai batarwa kuma yanzu ba dan Allah ya sa Shehu Ibrahim ya koma da mu kitabu da sunna din ba wajen sa ma aka ji su din gaba kida wannan zamani da ake cewa dole he kitabu da sunna damuwa muna nan mun rike furu'a da amai da mu mahaukata to mun duk mai fadai ya fadi mu tabe ina ka ji yace a wajen mu ya ji to kai ne zaka dawo muka ci mu da busin yanzu duk gaba kida to duk gaba kida to wa kama ta'lamu anna shaykha kaman yanda zaka sani cewa Shehu Ibrahim Allah ya kare da a gare shi a'udun alaihi ma ya cije da turaman sa Qur'ani da hadisi su ya sa a baki ya taune da turaman sa bayan da baka iya fuske su ba bin nawajizi da turaman sa ana al-layli cikin dare wa darafan nahari da rana duk abin da zai fa wannan marubuci na Saudi ai ya faɗa haka ya faɗi sufofin shehu da duk matsayinsa da yadda ake in ya wahalu daga ya ce kuma ba shi da wata hujja sai ya ce ma Allah ya ce annabi ya ce sannan ma in zai faɗa ma magana wani malami ya ɗan ɗaure da ita duk gaba ki ɗaya to wala tushawushu alaihi alqanabilu wama ba mai ba sa likitarwa a gare shi wala sawarihu ko wato makamai manya dai mizal din nan da ake jefawa su ne ma manyan wato bababaman wala yuhibbuhu ba to kaga tunda haka ne
wannan ne aikin sa duk wanda ya fada da shi akan wannan ya fada da shi in malamin zahiri ne akan komawa hadisi da qur'ani ya fada da shi duk gabaki da raful malamina nan da duk abin da da duk tarihi yana nan wannan abu ne da a ƙasa yake duk gashi nan duk rubututtuka da aka yi da tafai da aka yi da wanda aka yi masa shi da masoyan nasa da wanda shi da masoyan nasa kuma suka yi duk gabaki da duk yana nan to kaga tun da haka ne ashe ba wanda zai so shi wala ya'tamidu alaihi ba wanda zai dogara gare shi illa man kana yuhibbu kalamallahi wa rasulihi sai wanda yake san magana Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma wanda yake duk wanda yake magana Allah da ta annabi batacce ne kuma mai batarwa ashe in ga shehu ya ga babban makiyinsa duk gabaki daya haka ku aka yi da zaka ce to ai suwana barka kana to ya aka suke kin sa duk gabaki daya je ga kaji duba littattafan suka duba nasa za ka ga suna sun karewa furu'a ne ba na wasa ba sun karewa reshe ne ba na wasa ba shi kuma ya karewa koramu yake zuwa asali tun daga sannan ma ce to mu dinga karanta sahihul bukhari dan mu dinga gane idan yake ɗebo sakon dan an ce bashabiyye ne dan su malaman suka ce to ƙarya yake ba maliki bane bashabiyye ne duk gabaki da su kuma jahilan suka ce ai mushabbi kirista ne kawai a cikin rigama ɗai mushan ne kawai da saboda mushan sun shigo wannan lokaci duk gabaki daya to illa mai yuhibbu kalamallahi wa rasulihi to ashe ba wanda zai so shi sai wanda yake san magana Allah da manzon Allah wa ya'tamidu alaihi ma ya dogara kuma da akan su ba izan ashe la ma'ana ba wata ma'ana li adami takzibihi ace ba a ƙaryata shi ba dole ne a ƙaryata shi saboda shine shugaban a wajen wanda duk wanda ya koma qur'ani da hadisi batacce ne bata wato ga shugaban su kenan ga shugaban batattu mai batarwa wata dalilihi da batar da shi wata kafirihi da kafurta shi ma awa ma tara baka gani bane ma dalla alaihi min mutaba'atin nabi sallallahu alaihi wasallam abin da shehu ya shiryar zuwa gare shi cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fil aqwali cikin cewa abu manzon Allah cikin maganganunsa wal af'ali da ayyukan manzon Allah wal ahwali da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal maqamati da kuma halayen manzon Allah na badini sufanci kenan to su ma abu wannan cikin muqamumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal isra'ati isra'o'in sa ila gairi zalika zuwa wani wannan limmala tandiku bihil arsul abanda harshe ba ta fada sai dai mutun ya je dan dana wala taktubuhu al-aqlamu wiruka ma ba sa rubutawa subhanallahi al-azim ya tabbata ga ubangiji madaukaki awa ma tara ta'alifuhu baka ga littafan shehu bane shari'ati a cikin shari'a an takamarka islam ka je ka duba littafan sa akan shari'a wal haqiqati wal dariqati dai ko ba da dariqati wal haqiqati to akwai wal dariqati ka wal dariqati littafan sa kuma a cikin dariqa in kuma kannan kake takama kai ma je ka duba anan wal haqiqati da kuma littafan sa a cikin haqiqa in nan kake takama kana da tan kai alifi ne to je ka leka dan waskur minha khasatan wa azkuru laka minha ko wa azkuru minha khasatan zan gaya ma yan kadan daga ciki raf al malami idan shari'a kake takama idan kai hadisi kake takama to je ka duba littafin sarful malami wasirral akbara idan kuma haqiqa kake takama kana ganin kai alifi ne to je ka duba littafin sirrul akbari idan aqida kake takama tauhidi kake takama ilmul kalam kake takama to je ka ga sarimul ahmadi nasa sarimul ahmadi nasa to kaje ka duba wannan ka gani ba wani fanni a cikin fannunukan nan hawa uku din nan islam imani ihsan din nan ko me ya tunje ka shehu ya ajiye ma naka kuma yana magana da ƴan wannan fannin to inkari ne hauka ne wanda iya islam din ma bai san ina aka saka ba yace zai magana da abinda shehu ya faɗa akan haƙiƙa ko yace zai magana abinda shehu ya faɗa akan ilmul kalam ko ilmul tauhid malamai ko kallon su ba su majahilai ne dai sun ji ga mai korewa ya taso duk gabaki daya to
فإذا نال أترف الملامي يدن كجي كدوب لكتاب شيخ إبراهيم رفع الملامي تجده ذاك سامو أن الكتابي ما ترك دليلا للفكهاء بيبون دليل بقى فكيهي ألا تعص بهم أبسامار باينسو لكل قول دقوة نفدي لا يؤيده الكتاب والسنة القرآن ده حديثي بس قربة فوالنم فات أربع وياتي سزبر تسوكو فكيهي من كيامة ستتاشي طب وما بذلك سيشه يشافي دا ونن لتافي جميع ما هم عليه ابن دا فقي حي سيكي كان سنا افريكا دا دنيا غبا دايا بقد جاء الحق يا جماعه مي مغانن نان مالمي ني كما شريفي ني بالعربي ني كي وانا غا دا دان افريكا ني بقى فاتا سي اتي اي مالم با اي ياسي yes. ني da mu ga wannan ta ai mun kuma mu ne muka ta ai maza zubi ne ya aji maza kiran da rubuta shi maza zubin banza duk da baki da mun kuma malaman mu ne suka wada sai ai duk mabiyan sa ne duk da baki da to lalle wannan mabiyan sa ne ah ba larabe ne sharifi ne ba na wasa ba kuma malami ne malami ne ana ce mu fara su sai wal qalam ga karfi ga shi kada yake kadara umi ya iya da shi radiyallahu ta'ala anhu ga karfin hujja ga karfin ilimi in yadda ki mutum sai ya karya shi ya raba shi radiyallahu ta'ala sabida sai na alin ne kakan nasa ne a sarari in yana tafiya a jira ka ji kashin jikin sa yana ƙara yin karas kashin jikin sa duk da baki ya tarbiyar sa abun mamaki ne sai da shehu ya ba lagalaga sai da shehu ya ragalaga sa jikin ma tu kafin ya fata sannan duk da baki ya to shi yake faɗan wannan da dan kasar mutum Mauritania da dan kasar ne ya wannan ya san ilimi ne daga kaza kaza to da wannan littafi na Shehu radiyallahu ta'ala anhu Allah ya shafe abinda bakaken faki hai suke kai ɗan malum baya mu sai magana wani fakarja alhaqu sai gaskiya ta zo wazaha albaqi arna ta tafi وإذا رأيت السر الأكبر إنكم كي أم حقيقة دي أم حياتيني كي حضر أكسني yes. تودو بسر الأكبر لك أغني حمتا أي ذاك جيجي تيدا قفل بانوان فاركوما لو بلقت مقامها وكا كي مقام مي أتكي معرفة أنك قوان لتابي سيكا سنيو كاغا بابا في تلك الفيوضات أتكي موانا وكرانيا كرانيا نهارا حضر الله والمعارف تسني والمشاهد دمحلرتي والمقامات دمقامومي وعلمت علما سيكا سني إلمينا حقيقة يكينا كاتبتر أنه تكلم في قوامض الله وأن يا إما قنا أتكيم قويهم أبوبوا وحقائك يا إما قنا أتكيم حقيقوتي ومشاهد دمشهدي ومقامات دمقامومي ما تكلم فيها ولي ما هو ولي دي تبا إلو وأن ما قنا أيضا لتمنى سو أنساني أيضا لتمنى سو أنساني karshen littafi ne magana cikin hakika fususul hikam ai da an san su ne duk gabaki da an san insan kamil na jiya ne an san su futuhatul makiya din nan su waye su waje ka karshen dai littafi dai da aka me magana akan hakika dai sosai dai na muhiddin fususul hikam to je ka duba sirrul akbar ka gani duk gabaki da to ma takallama fiha waliyun qablahu da wani wali ka bi shi bai magana a irin wannan ba walai ya takallama fiha ba'dahu to tun randa sirrul akbar ya fito ba wani wanda ya isa ya ce zai magana a cikin hadarin Allah illa bi imdadin min sai da madadin sai ya ya dan sato wani abu a ciki amma yana da kyau ya gaba da can ya je dan dan barbaro ya zo ya fada ya kirikiri duk gabaki da amma masu abin da zan ce ya ce to wannan magana ta waje kaza ce duk gabaki da mushrike ya fada wannan fala'ida jama'a duk gabaki da to fa wallahi na rantse da Allah sai da mushrike ya rantsuwa lan yusaddiqahu bima yaqulu to dan haka ba wanda zai gaskata Shehu Ibrahim a cikin abin da yake fada illa man khada buhur alhaqiqati sai wanda ya kutsa tekun hakika baharan teku bayan teku wajen zai iya sanin wannan magana ga inda shehu ya dauko ta can amma gona zai ce to ta ina aka dauko wannan to wajen bayafiya ha ko kuma in a shari'ar nema sai wanda ya keta dajijjika kafaran daji bayan daji an munafiqun to ko
koko wanda bai sani ba amma Allah ya bashi hasken aw man razaqahu Allah ko wanda Allah ya azata shi da nurul tasdiqi hasken gaskatawa wannan habbati da soyayya wa sidiki da gaskiya to wannan ko bai sani ba ya ya gaskata duk gaba gida koko munafiki yusaddiqu bil lisani ya gaskata da harshe ma la yafhamu bi jalabi da bai sani ba da zuciyarsa a zuciyar ka katon min jiri ne amma kuma ya faɗa ba zai samu nan miya ba duk gabaki nawa ne suka taso su ne ma masu kare yaushe duk gabaki da amma da Allah ya tona su kuma ma'anar su ta bayyana duk gabaki da aka watsa su a gugu duk gabaki da amma da su ne ma duk kuma na shehu da wanda musaki na aka sa gawa ba yawa gawa inda za su bi don suke ta kaza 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 duk gabaki da to liyastura bi surati tasdiqi dan ya boye kansa da wato hoton mai gaskatawa jahalahu wato kuma ya suturce jahilcinsa waya mira ahalahu dan kuma wato ya jawo abinci ga iyalinsa fal hasilu to kare ma magana dai anna shaykha cewa shehu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu laula anna allah ta'ala huwa hafizuhu ba dan ubangiji shine mai kiyaye shi ba wal mudafi'u anhu mai kare masa wa nasiruhu mai taimakonsa wa mu'ayyidu mai karfafarsa wa khazilu a'da'ihi mai tabar da makiyansa lama qamat lahu qa'imun ba shehu ta iya tsayawa ba wala ma kana ma kana da bai zama abin da ya zama ba dan ta koyi na dole ya fada da kowa nata barhamajo ya ce da shehu Allah ya kimsa masa zancen kabalo din nan ya duba karatu ya shiga daki ya yi tunani yana so ya kafa kabalo shi da kansa ya san fa abrukan nan gaba ɗaya za ta yaki da ni gaba kidan to dau daya ko dan dau Allah kama sunna manzala sallallahu alaihi wasallama in hakura da duk abin da zai faru ko kuwa duk tsoron afrika gabaki daya in barka ye kai in ta hadde bari ya dau sunnan dai ko afrikan za ta gaba da shi ya hakura ya fito da zancen abin ba to ya ka gani shehu hadi ya ce mun kafa sunnoni da yawa a kashin shehu ya kafa sunnoni da yawa mun dabbaka su amma ba sunan da aka shawo da irin abin ba sun da ba wani gida inda na 'yan kawai sai ka ji katar da tarihin wahalar da suka sha duk gaba gida mun ga malam na abu zai yi wa gawa sallah wanda ya ce wallahi dan kabali ba zai yi wa gawa mu sallah ba wani almajirinsa yana nan da rai ya kuka dai yanzu yana da ƙarfi ya naɗe hannu to wallahi sai ya malam ya jawo shi ce mu gawa sallah kuma ci wabi ne wa gawa sallah ci ne kai ba kake so yayi sawun da kake so ce ni kowa ma dai amma wannan abin da dan kabalu ne duk gaba gida ko mutum shi ya wasi a ce an fada ya ba sallah duk gaba gida to irin wannan irin wata rana muna sallah duk gaba gida ga malamin an yi sallah duk an dauke ruwa a tsallan ke duk an tawo nan da yake nan bangare ne nan famfo ya fuka an dauke ruwa Allah wata yarinya ko ta shiga ta ce wata ke a masallacin yan kabalin da ake yabo ruwa duk masallacin da aka yi dariya ana cikin sa duk gaba gida a har Allah ya sa hajji ta yi sauki aka so ba zuwa hajji mai kiran suka zo suka ganta a gaban annabi suka ganta a gaban Allah duk sa shi ne mutanen nan suna da hujja duk gaba har kuma dai Allah ya sa kuwa har kuma yau kabalin da ya za a shaƙe kan duk wanda suka ci duka da suka abu su ba su iya ba shi ya iya duk gaba gida to wannan ɗaya ne daga cikin nawa abubuwan da ake duk gaba gida ya da dariƙa mun a dariƙan ne littafai nawa zancen ma'arifa din da komai a komawa Allah duk gaba gida kowa yana ganin ba a yi wani abu shine yanzu zai iya yin wani abu duk gaba gida hauka ma iri iri ne wanzununu funun gama iri-iri ne duk to walai sabil imkani abda'u mimma kana ba zai iya yiwuwa ba a ce abin da ya faru dinnan waninsa ya faru
كفاه الله شر أعدائه الله ده يسمى شر من ينسى ونصره عليه الله يتبكيش أكامسو كما هو عادته تعالى ينديك الآدم الله تبارك وتعالى ولولا أن المقام فدندي وأن مقام باه لا يسمه بما فوق الإشارة فزي يو ya bayar zoma da abin da yake da saman wannan isharar ba lazittuka da na ƙara ma maganganu wa bayyantu laka da na bayyana ma hatta idza law kushibal gida hatta da za a yaye ma hijabi ma zitta yaqinan da baka ƙara wani yaqini ba abin gashi nan na bayyana ma shi asalani jiba yanzu wannan irin litafi da wannan malami ya faɗa sirrul akbar din nan shi wani gaula mu anan dahirin mai gari shi yayi wa ta'aliki kuma ikon Allah jami'a ta san wannan jami'a bayara ta san wannan wannan ta'alikin da dahirin mai gari juya ta'alikin da abul ala afifi yayi ne abu sa tasdiru fususul hikam wa mazhabi ibn arabi fi akwai wani babban malami a misra iskandariya yayi ta'aliki akan fususul hikam kasa turai ta sa shi ba Allah ya musu bayanin wannan littafi saboda turawa din nan duk tamam muhiddin ibn arabi sun fassare shi da turanci sun fahince shi kuma amma sun ce abin da ya rikitar da su har yau sun kasa fahimta sa hususul hikam mutum da wannan ya iya sa hannu a magana su fa ya sani kaza kaza kuma shi ma shugaba ne a jami'a din gabaki da turawa suka sa don Allah ya musu bayanin wannan littafi na hususul hikam to shine yayi tasdirin hususul hikam da mazhabar muhajjin ibn al-arabi hatim shi abul ala afifi yayi wannan aiki a 1946 yake to littafin yana duk gabaki da shi dahir mai gari ya juye shi yayi a kyakkyawan fahimta a kyakkyawan yabo al'adar marubuta al'adar malamai shi kuwa ya juye ya kwafe shi amma ya mai da shi na inkari duk wanda ya duba ta'alikin da yana sirrul akbar ya san tasdirin afifi ne mutumin kirki ya juye shi yayi wannan daga cikin abun kunya da ya faru da zami irwa su ko saudiya suka ce ƙarya yake shehin sai yake so ya fada da niyyar zagi amma shehin sai yake so ya fada duk gabaki da kuma sakan suka ce kuma magana irin wannan ta'alikin wawa irin wannan ba zai yi ya zama kishiyanta ba duk gabaki da ta'alikin wawa irin wannan duk gabaki da mai maran da yace to kai ma ka sa kanka karama ne na shehu littafin da ba yanda za a iya zuwa wani ya dauke shi da ya shiga gaba ta tsakiya din nan da shi kai gashi nan ka yada wa shehu shi kowa ya gani sai ya ce ai ga abin da ake nema sai ya yage littafin ya sa aljihu ya daki duk gabaki da to wannan dai ya dan yi shehu haska duk gabaki da mu san dan kana kan gaskiya dan kana nan Allah ba za a gima in kari ba daga amma ba a kai sai da kai hakuri ba abin da din na Allah sun samu wannan a cikin salatu fati ya ba da fa'ida amin